بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yan uwa tijjanawa musamman yan failan shi Ibrahim Gibrima Zulma'arifi an nemi dan faɗi takaitaccen tarihi Maulana Shehu Gibrima Zulma'arifi. To gaskiya sanin Shehu Gibrima sai dai Allah, sai wanda Allah, sai Shehu Tijjani, sai Shehu Ibrahim Shehu Gibrima. Gibrima wani wali ne bijimi wanda Allah ta'ala ya zaɓe shi ya yarda da shi, mai yawan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kisosi da yawa wanda Maulana Musha Ahmad Ali Shehu Musha al-Fatih wal Futuhat wal Barakati ya faɗa mana da yawa. Manzo Allah yana son Shehu Gibrima yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da ka takaitaccen tarihin zan faɗa. Shi sunan shi Shehu Muhammad Gibrima radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ya ce masa Zulma'arifi, shahawatu kulli arifi. Shehu Ibrahim shi an haife shi ne a garin Girazu. Ita Girazu din tana ƙasar Nijar ne, kuma an haife shi ranar Laraba 19 ga February za mu ce, ko 1902. Shehu Gibrima 15 ga watan Muharram kenan, hijira na 1323. shi Malam Muhammad Ganim ne mahaifin shi, kuma shi Malam Muhammad Ganim shine limamin garin mahaifiyar garin su kenan. Shi kuma mahaifiyarsa ita ce sai da Fatimatu Zahra. Dalilin me yasa ake kiransa ma da Gibrima, to shi abin da za ki kiran shi Gibrima, lokacin da aka haife shi lokacin damina ne. Akwai wata kaya da ake kiranta karangiya, wanda idan ta soke ka za ka ji zafi sosai. To karangiyar yadda ake karanta ta da shi yaren Shehu Gibrima na Dagirawa shine ana ce da manganci kenan, shine ana ce mata gibi. To daga da aka haife shi a wannan lokacin da aka yi wannan kayar da yawa, lokacin da aka yi wannan kayar da yawa, to lokacin da aka haifi Maulana Shehu Gibrima sai ake kiransa da Ingibrima. Ta wannan kalma ingibi ne, gibi, daga gibi ne aka samo Gibrima din. Shi Shehu Gibrima tun lokacin da iyayensa suka haife shi sun lura wannan yaro ne mai albarka sosai. Da ya fara girma ya haddace alkur'ani, wanda ya zama abin mamaki wajen mutanen kasar Ganim. Abin mamaki ne saboda yadda yake dan karamin yaro a lokacin ya haddace qur'ani. Ya kai sa mahaifinsa da ya ga ya kai shekara 14, ya ga ya kamata ya tura shi makaranta domin ya nemi ilimi. Sai mahaifin shi ya tura shi wajen malamin shi shine malamin shi na farko shine Malam Muhammadu. Malam Muhammadu ya karantar da shi wata 6 kacal, sai ya tura shi wajen kawun shi Malam Abba Sulum, shine wanda Shehu Gibrima ya karatu a wurin shi. Ya yi karatu wajen shekara 3. A lokacin da ya cika shekara 16 sai ya dawo da shi wajen mahaifinsa, ya ba shi wasiƙa ya ce ya kai wa mahaifinsa. Da ya kawo mahaifinsa wasiƙar, da mahaifinsa ya duba ya ga cewa wannan yaron ya yi karatu ne mai zurfi, ya koyi arabiya da fiqhu da lugga, sira, ya koyi dukkan fannonin ilimi. Shehu Gibrima Zulma'arifi, don haka yanzu cikakken malami ne, kamar yadda ka aiko shi wajena da alƙalami ka ce ya zo yi karatu, to gashi nan na aiko shi da takarda. Ma'ana yanzu ba Shehu Gibrima ya zama cikakken malami. Akan cewa ya yi karatu, dawarsa gida sai ya karbi ragamar koyarwa a tsangayar mahaifinsa. Kamin ya kai shekara 17 ya karanci littafan ilimi wajen mahaifinsa. Shehu Gibrima ya shigo Najeriya don neman ilimi, ya fara zama a Jajeri, daga nan ya wuce Kano neman ilimi, ya je Zaria, Katsina da sauransu wurare dai daban-daban. A Jajeri ne ya zauna wajen wani malami, Malam Ahmad, har malamin ya ba shi auren yarsa Hannatu, ita ce matarsa ta farko. Rayuwar Shehu Gibrima rayuwa ce wadda zai yi wuya ka samu irinta a yanzu, gaskiyan magana. Rayuwa ce wadda ta kunshi abu guda biyu, neman ilimi da kuma koyar da ilimi.
rayuwa ce kuma wadda duk abin da ka samu ilimi ya karanta ya rubuta. Lokacin da zai tafi aikin hajjinsa na farko ya rubuta littafinsa na farko na ta'ijin safar, guzurin matafiya, kuma a ƙasa ya tafi, ya bi Injamena har ya shiga Halwa, sannan ya je Khartoum, nan ma ya zauna ya shiga Halwa. Da ya je Saudiya ne ya haɗu da wasu larabawan Misra, Shehu Jibril Zulma'arifi, larabawa ba na Misra, suna bin sa, suka duba littafin suka roƙe shi dan Allah ya ba su wannan takarda, sai ya ba su, suka tafi da shi, suka yada shi duk duniya. Bayan ya dawo daga Saudiya sai Allah ya karkato da hankalinsa, ya yi tunani ai ba nan garin Jajera zai zauna ba, a garin Guri ne aka nuna masa a mafarki. A wata majiya shi Shehu Gibrima sai ya shirya ya bar garin Kano ya tafi Guru, ya sauka gidan limamin garin wanda yake dan uwa ne a gurinsa. 1936 kenan da kanshi ya rubuta. Ya zo garin Guru lokacin da ya zo ya wuce kai tsaye gidan limamin Juma'a. Dama mahaifinsa ya taba zuwa lokacin liman Ahmad har ya ba shi auren kanwar matarsa, sai da Fadima wadda ita ce mahaifiyar Shehu Gibrima Zulma'arifi. Kaga ya dawo gida kenan. To ya zauna dan kwanaki, sai ya nemi izini zai je bayan gari ya kafa tsangayar shi a bayan gari. To sunan unguwar da Shehu Gibrima ya kafa a bayan gari ita ce Dagirawa, saboda mutanensa a unguwar, shi yasa ake karanta da haka. Bayan ya kafa makaranta, kafin wata 2 zuwa 3 mutane suka taru, suka gaba inda za su iya zama in ba kusa da shehu ba. Sai ya ci gaba da bada ilimi, saboda shi mutum ne mai hazaƙa wajen rubuce-rubuce, har ya bar duniya wasu rubutun ma ba a buga su ba. Shi Shehu Gibrima in ka duba jami'o'in duniya suna nazari akan rubuce-rubucensa, abin da ya shafi fiqhu, balaga, mantiq, tasawuf, waƙoƙin larabci, saboda shi masanin larabci ne sosai da waƙoƙi. In ka je Al-Azhar Misra, jami'ar musulunci, za ka ga mutum ya tsaya yana nazari akan littafinsa a matakin digiri na 3 kenan. Kwarai da gaske Shehu Gibrima Zulma'arifi, littafinsa a matakin digiri na 3, mutanen Najeriya ba su ma san waye Shehu Gibrima, wallahi lazim mutanen Najeriya ba su san waye Shehu Gibrima, gaskiyar magana, kamar yadda ainihin mutanen Larabawa suka san shi da duniya. Yana cewa Shehu Gibrima yana cewa inda kuka kai ni ban kai can ba, amma inda kuka bar ni to na wuce nan. Inda kuka dauke ni na wuce nan. Yau Shehu ya bar duniya a 1975, kusan shekara 40 da wani abu. Yanzu ne tukun mutane suke sanin waye Shehu Gibrima. Sannan ya karantar da malamai da dama, irin su Shehu Ali Harazimi almajirinsa ne. Shehu suna nan da yawa wanda ya karantar da suka zama wani abu. Shehu Gibrima na da karamomi, duk abin da ya roki Allah a take Allah zai karba masa. Barin faɗi wata karama ta roƙon ruwa, wanda an yi wata 3 babu ruwa. Maulana Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu ya fito gurin roƙon ruwa, ya zo ya tsaya ya kalli sama, ya ce me ake so? Aka ce ruwa. Ya ce ya Allah ka ba mu ruwa. Kafin ya soke hannun shi ruwa ya sauka, sai da aka yi wajen kwana 7 ana ruwa. Sai aka zaka roƙe Shehu, Maulana Shehu ruwa ya yi yawa. Ya ce to Allah ya tsayar da ruwan, sai ruwan ya tsaya. Yana daga cikin karamin Shehu Gibrima, ta rana ce ruwa yana so ya cinye Guru, sai ya je cewa ruwan ka yi matsa baya ka tsaya, sai ruwan tekun ya yi baya kuma ya tsaya. Yana daga cikin karamin Shehu Gibrima Zulma'arifi, malamai lokacin zamanin shi suna bin masu kuɗi. Sai ce me faruwa? Malamai ke bin masu kuɗi, suna barin abin da za su ci ko abin da za su yi suna ko wani abu. Ya ce a ba dai muna nan ba. Ya shiga alwaye Jawharatul Kamal miliyan so miliyan, biliyan da yake dan aka maka Allah. Mutumin da yake shiga halwa wata 6 wata 9 shekara, to da ya fito Allah ya masa fatahi, ya dauki nauyin duk malaman kasan Maiduguri da Yobe da sauransu. Yana da tarihi da yawa. Allah ya ba mu albarkacin Shehu Gibrima, Allah ya kara mana sansa, Allah ya bar mu cikin almajiransa.
dukkan zuriyarsa Allah ya musu albarka, Allah ya jikan matansa da aka rasa da 'ya'yansa Halifa Shehu Muhammadu Fatu, Allah ya taimake shi, Allah ya taya shi riko in ka duba. Ƙarshe muna roƙo Allah ta'ala wannan zawiya da Madina da Maulan Shehu Muhammadu Fatu yake ginawa a guru, Allah ta'ala ya kawo yadda za a gama lafiya, a ƙare ta lafiya, mu shiga cikin mai halwa, mu ci gaba da karatuttuka. Allah ya saka wa dukkan almajiran Maulana Shehu Gibrima, musamman khalifa na Maulan Shehu Fatuhu na garin lafiya, wanda ya ɗauki nauyin wannan sanarwa da muka yi. Allah ya saka mushi da alkhairi, tare da su Malam Umar Angon Bamala da sauran yan uwa da suka yi himma. Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya ba mu ikon mu faɗi cikakken tarihin Shehu Gibrima. Wannan a takaice ne muka yi saboda yan uwa su dan san wani abu. Inda muka yi daidai ne, inda ba mu yi daidai ba ana iya sanar da mu saboda mutane su ji daidai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasrul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.